kamar taron maulidi da masu taron maulidi suke yi. Ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ce, daidai ne, amma abin cewa ko annabin ya shar'anta a taru duk ranar da ta daidai da ranar haihuwar shi a yi wasu shagulgula da nufin addini, bai shar'anta ba. Ko sahabbai sun yi basi ba, ko tabi'ai sun yi basi ba, ko tabi'u tabi'ina sun yi basi ba, ko tabi'u atba'i tabi'ina sun yi basi ba. Sai da aka shekara 500 a musulunci ba wanda ya san wani abu da suna taron maulidi. Sannan aka samu wani sarkin gargajiya ɗan shi'a shi ya fara ƙirƙiro wannan bid'ar. To yanzu kaga a nan abin da za a ce, wannan abin idan addini ne, in ƙauna ce ga fiyayyen halitta annabi sallallahu alaihi wa sallama, ana nufin annabi ya rage bai nuna wa mutane wata hanya daga cikin hanyoyin nuna ƙauna gare shi ba? Kalla thumma kalla. Ko ɗaya. Ana nufin sahabbai har suka rayu ba su nuna ƙauna annabi ta wannan ɓangaren ba? Haka tabi'ai, haka tabi'u tabi'ina, haka tabi'u atba'i tabi'ina a ƙarƙashin wannan. Mai aikata wannan da nufin cewa addini yake yi, haka kuma abin yake ga duk wanda ka samu yana aikatawa, me zai ce maka addini yake yi, to dan bid'a ne. Wannan a cikin mu'amalolin yau da gobe kenan na ibada. A cikin aƙida, mutumin da zaka same shi yana inkarin sunaye da siffofin Allah, yana cewa Allah maɗaukakin sarki ba a sama yake ba, Allah baya sauka ƙarshen kowane dare, yana cewa Allah ba zai zo ba a ranar alkiyama, yana cewa Allah maɗaukakin sarki ba a cewa yana da hannu, sai dai a ce yana da ƙarfi. Waɗannan irin munanan maganganu waɗanda suka taso daga munanan aƙidoji game da Allah, to bid'a ne, to duk mai aikata su sai ka nisance shi.